da ƙauna daɗi. Soyayya, so da ƙauna daɗi. Daɗi ƙauna daɗi. Tunani na guda ɗaya ne, karki guje ni, karki guje ni, ki bar ni da su a cikin zuciya. Kowane yanayi karmi tunanin rabuwa da juna, mu kasance a tare da ni da ke har abada. Har abada da ni da ke masoyiya. Masoyiya sanki ya shiga can cikin zuciya. Yayi kogi na zama ba shi da damar fita, ya samu bargon rufa cikin jiki. Na san ba za ki guje ni ba har na sha wuya. Bibi na kin ji, kar ki guje ni don Allah. Shiri baby, kar ki guje ni don Allah kin ji. Da san ki nake kwana nake tashi, ki rike min alƙawari kin ji. Kar ki bar ni na sha wuya kin ji, kar ki bar so ya illatar da ni kin ji. Shiri, shiri baby, shiri baby na. Zuciyata na mallaka miki, hatta da gangar jiki ma, dukan su naki ne. Yadda nake ji da ke a cikin jikina, komai kika tambaya zan baki, hatta da mota da kuɗi ma, ga gida ga kango, dukan su mallakin ki ne. Sai ki tambayi ƙarin kina so, ke kaɗai a gidana, a tare sai mu zauna, da ni da ke shiri, ke kaɗai a gidana.